alo daidai ne ba faɗa da malam ba idan dare baba jamu dan Yakuba na mu sai kai tawagar mawaƙan ka suna da dama tun uwar daka na zo kan gaban a faɗawa al'umma zabe za mu je ma inda dai da lafiya Yakuba baba za ka hau mulki sai Yakuba dan Yakuba maliya oga mu ne sama wasu na ga suna ƙasa dodo raba gardama sarki fara shirin rukun ƙasa alo daidai ne sai Yakuba dan Yakuba maliya oga mu ne sama wasu na ga suna ƙasa dodo raba gardama sarki fara shirin rukun ƙasa gida gida Ibrahim Yakuba tafi lokacin ka ne uban mu jarumi Allah ka kare baban mu ilahu rahimi hakai mai abin da ba shi iyawa ya rahimi to mun ji wai suna cewa ba za su barka ba Allah kusi yake ma komai ka ja gaba hani ne Buhari dan tege ba za na ka ba mai gida gida kebbi ba za mu barka ba Ibrahim Yakuba baba jau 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 sai Yakuba dan Yakuba maliya oga mu ne sama wasu na ga suna ƙasa dodo raba gardama sarki fara shirin rukun ƙasa abin dai ya zo kamar ba zai zo ba ana ta kashe talakawa ku yi duba ƙasa babu tsaro ni ba zan so ba Ibrahim dan Yakuba shi zai ikon ƙasar mu suna ta cutar jama'ar ƙasar mu shekaru suka yi domin yaudarar mu gani ne Musa ɗan Kano addu'a na kai Ibrahim Yakuba ka zo baba ka karbi Nijar mai kishin al'umma ga sakona zan yi gunku dangi domin tuni duk wata matsala da za ta zo Allah magani gare shi muke dogaro a tincan farkon gini duk wani sharri da kullakullan sidimin sani kenan bin o tafiyar tasa da matsala dan kai kasansu kasan duka sirrikansu asalin zamansu mun san duka burukansu 'yan ƙasa mi hankali mu nemi adali kar mu bi masu kyalkyali Yakuba za mu bi mai ilimi da hankali duk wani gurin kumin rosa don mun gano matsala auta na mara da kun ji taken sai Yakuba dan Yakuba maliya oga mu ne sama wasu na ga suna ƙasa dodo raba gardama sarki fara shirin rukun ƙasa Abu Saifa na ruwa Nigerian poor excellence Ibrahim Yakuba après d'intelligence au Niger kenan aujourd'hui y a pas école au Niger ici aujourd'hui y a pas travail pour la jeunesse aujourd'hui y a pas travail pour les femmes au secours excellence Ibrahim Yakuba tunkuluwar daka ban ga zama ba tunda dai so na yi mu na zamba Nijar mu firfito mu da kwarkwata mu zabo gwarzon maza Ibrahim Yakuba shi ke kishin ƙasa domin ci gaba zai tallafa muna kan noma da kiyo ni dawi na tawa ne mai waƙar Yakuba ya rabbana gare ka muke fata canji muke buɗa ga manufata kai mana sauyi kasar ga kai mata gata ta shiga wani hali kasar mu ta zuzuta Allah canji kai mana ra'ayina zantuna kowa ya san kasar mu na wahala duniya ya bigi boy dan mara da butun na gama sai Yakuba dan Yakuba maliya oga mu ne sama wasu na ga suna ƙasa dodo raba gardama sarki fara shirin rukun ƙasa zance su mun san ƙarya suke duk wani shirin su yau rushewa muke bokan ku baya ja Allah mu rike shi ke da hikima wayaya ake
iko na rabi Yakuba kallo suke mai sha da kai akwai kuma yaya suke tafiyar ka ta wuce zancen na fayyace kishin kasa ashe Allahu ne yake kare shari na yan uba ba za mu buku ba bube na dosa kun ji takensa matasan Nijar kasar masako ne in ji baba Demil banta yan baba Yakuba za mu zaba wahala kasar mu Nijar ta zo a ƙarshe za a yi kamfanonuwa Nijar kun ji sako dan ci gaban matasa aiki ya samu in ya ci zaɓe sharaɗin zai ta kasu Hausa bayi nura ɗan fesawa da saƙo na kwada duk abin da za na ce kun gama ma faɗi duka yan Nijar ina wuni ko kwana yawar haka da kun zaɓi Yakuba ku kun samu warraka domin abila baba zai zabu ga ayyuka a faɗawa al'umma saƙona kamar haka bera halinsa sata dan ya iyasa mai zarhula a jamu a cire magauta shiruwa a share wanki haka babu wauta talaka kira kawai sosai babu kakuwa raba gari da ma na ce gogan hawa babiya goga mijin rakiya musa uban gidana fara yin shiri kawai Yakubu rabbi za ya mako mun godewa Allah ai kur